Abubakar ni As-sidiq be muti abar dukiya ba me suka da dukiyar addinin Allah suka taimakawa wato baba su neme ta bane baba su tara ta bane amma sun ciyar da ita wajen addinin Allah yan dawakai ne da yan filaye da yan abubuwa ba su kai sun kawo ba Abubakar ya zo rasuwa sai ya kira yar shi Aisha yace don Allah ina roƙonka ku ƴaƴana ina rasu ku yi min alfarma tace baba menene yace don Allah kar ku ci gado na abinda na bari ku tattara ku je ku kai masallaci tace baba abinda kake so kenan eh an gama da ya rasu ta tara yan uwanta ta gaya mai tace shi suka ce abinda baban mu yake so shi za a yi shine Aisha ta zo tana cewa ubana Abubakar ba shi ya ci riba da gwamnati ba gwamnati ce ta ci riba da shi ya shekara 2 yana aikin gwamnati dan abin da ya samu kuma ya ce gaba daya a tattara a kai wa musulmi naka Aisha ba ta